Alinu baka mun adalci ba ka jefe ni da duniya. Adam Zango ya dauko ya jariren nan ya tura musu a baki. Me haka Alinu? Baka mun adalci ba. Alakan nan buno ce. Ka je ka sani asiri din nan. Bacci an yi daga da ni ma mun timer kaɗai da ni. An kakkade ni ban saki da yawa ba. Yanzu duniya ne na kake so in sa. An sa mutane cikin kwaran mesta. A dukule su. Yanzu ya sa mutanen duniya su fito cikin mesta. Me haka? Da girma Allah ka daina. An dako ni, an daka ni, an dafa ni, an zo an soya ni. Ban yi abin da ake so ba. Yanzu ba shikenan ba. Abin da suke nema sun samu. Tun da yara yan ƙananu ne. Yan shekara ta nawa shekara ta 1 da rabi na ya fi yara miliyan. Ya ke so in yi da su. Sun mun kaɗan na biya sun mun kaɗan abin da yin haihu an ki bari na yara miliyan 3 me za su mun ina sa agogon 7 of 1000 biliyan naira a hannuna ku duba dukiya malam gashin nan naji an cire mun shi an mun siri molo yanzu wannan adalci ne aka mun Allah ya isa mun